Wani ganau da abin ya faru akan gidansa mai suna Muhammad Shafi'u mazaunin unguwar ta dan tsinke ya ce min mintuna kaɗan kafin faruwar al'amarin sai da matasan suka tsaya a wajensa suka gaishe shi sannan abin ya faru. A lokacin da kafin abin da zai faru sun zo sun shige ni su biyar haka suka yi min magana oga na gajiya na ce musu lafiya lau. Ɗayan shi wanda aka kashe sai ya tafi bara ya je ya fitsari. To bacin ya tafi zai je fitsari a bana bai fi mita 2 ba tsakanina da shi. To sai na waiga sai na ga ɗaya daga cikin su to ban san ko waye ba saboda duhu ne gurin. To na biyun sai na kuma ganin ya zo to na gangara na je na zauna bai fi minti 5 ba sai aka zo aka ce mu an kashe wani. Ina zuwa sai na ga wannan yaron ne di wanda suka zo suka shige ni. Amma shi da yake ba mazauni ba tsakani da Allah ban taba ganin rigimar sa ba. A yanda ake faɗa sako ya bashi. Gaskiya ina ganin suna shan sigari to daga nan dai ban taba ganin su da wiwi ko kwaya ko wani abu ba amma sigari dai na ganta a hannun su. Wannan garanti na gani. To sai dai wasu daga cikin abokansa sun ce ko kaɗan matashin ba shi da abokin faɗa kasancewa yana harkar gwangwan ɗinsa a can Fatakwal babban birnin Rivers. Ga dai abin da wasu daga cikinsu suka shaida min. Gaskiya abokina ne yana yawan tafiye-tafiye yana zuwa yana dawowa. Da lokacin abin da ya faru mu muna nan a zaune ko sai muka je muka taron mutane sai aka ce ai wani ne sun yi faɗa shi kuma sai wani shi an ce ma ba ma da shi ake ba ko ya zo ya ce yana raba su sai ya ce to zai shiga ko sai ya shiga faɗa ko yana daukowa shi sai ya buga mai ya gudu ya je ya aje abin da ya buga mai sai daga baya aka zo aka nemo abin da ya buga mai ya gigice saboda yana cewa ma ni ka buga wuga ko sai ya faɗi bai ma san inda kansa yake ba. Gaskiya dai mu'amalarsa da mutanen unguwa gaskiya dai mu'amala ce dai mai kyau saboda ni dan sani gaskiya tun ba yau ba gaskiya ba shi da wani abokin rigima ba sa rigima to amma ni rabon mu da shi lokacin da ya dan fara fita aiki haka zuwa Fatakwal yana dan yin gongon ne to a tam din to ni kuma ina harkan makaranta ta to shine sai muka dan rabutu kowa dai dan nemi dai haka dai abokai dai amma duk da haka duk sanda ya dawo zai mun magana akan cewa ya je guri kaza inda shi wata shawara in bashi in kuma dai wani dai abu ne muna tare dai da shi da dadewa har yanzu. Zainab Ismail ta ce mahaifiyar Sani Ibrahim matashin da aka kashe da ta yi min ƙarin haske lokacin ƙarshe da ta saka shi a ido. Ni ina kwance zan fita gurin aiki na ce sai 8 zan fita sai ya ga ina kwance da yake na dan yi zazzabi sai yake cewa bacci nake yi bari ya je ya dawo sai ya fita. Maraya ni mahaifinsa ya rasu shekararsa 8 da rasuwa gaskiya ina neman ɗauki ya bi min hakkina yaran nan shi yake taimaka min ina da yaya mata kannansa su shi yake taimaka min ya je ya tafiyarsa zai zo ya kama da dan abin da ya kawo ya kuɗin mota ya koma Fatakwal dan gongon dinsa ya yi guzurin sai ta da shi. Tuni dai kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Kano Habu Sani ya ce suna ci gaba da bincike kuma sun mayar da batun sashen binciken manyan laifuka da ke ofishinsa na 'yan sanda na Kano. Ko a kwanakin da ya gabata sai da aka samu wani matashi mai suna Ashiru Darimi mai shekaru 22 da ake zargin ya kashe kansa saboda budurwarsa ta zaɓi auren wani daban ba shi ba. Khalifa Shodo Kaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya. Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa da na like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV da na subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.